kamfanin Northflix Nigeria wadda suke dauke da manhajar Northflix da zaka iya kallon fina-finan Hausa a ko ina kake a duniya. Kamfanin sun sake yunkurwa da wata babbar dama ga duk mutumin da yake cikin Kannywood da kuma ma wajen Kannywood waɗanda suke son ci gaban harshen Hausa. Kana da labari? Kina da labari? Ko kuna da labarai? Idan kuna da labari wadda kuka san ya kai labari na ƙasar Hausa, wannan wata dama ce a gare ku wadda za ku gabatar da kamfanin kowane irin nau'in labari masu inganci. Za ku zama abokan hulɗa da wannan kamfanin ta hanyar ba da labarinku domin su zamo fina-finai abin kallo a faɗin duniya. Ku gwada damarku ta hanyar tura tsokacin labarinku zuwa wannan imel ɗin. Da zarar labarinku ya yi nasara, za a kira ku, kamfanin zai zauna da ku domin tattauna da ku a biya kuɗinku. Northflix manhaja ce da ta shahara wajen ɗora muku ingantattun fina-finai. Ku sauke manhajar Northflix akan wayoyinku domin kallon fina-finan Hausa a duk inda kuke a faɗin duniya. Northflix NG.